Asirin boka da kuma wasu 'yan mata ya tono, inda suka je wajen wani boka da sunan zai yi masu wani aiki su samu dukiya. Ku saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe. Sannan muna roƙonku ga duk wanda bai yi subscribe ba ku danna mana subscribe. Sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin mu sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Daga ƙarshe ku danna like domin hakan zai ba mu ƙwarin gwiwan kawo muku sababbin labaran duniya kai tsaye. Sai mu shiga daga cikin bidiyon. Subhanallah, wata budurwa ta kama mahaifiyarta tare da boka suna lalata domin biyan wasu buƙatunsu. Asirin wani boka da kuma wasu 'yan mata ya tono, inda suka je wajen wani boka da sunan zai yi masu wani aiki su samu dukiya. Bokan ya buƙaci matar ɗaya ta kawo wasu matan guda biyu a haɗa su uku a masu aikin, inda ya ce zai zo gidansu ya yi kwana 9 yana zina da su, kowace kwana 3-3, wato a cikinsu kowanne zai kwana 3-3 da ita, zai kama kwana 9 kenan. Ita yarinyar ya samu nasarar shawo kan wata abokiyarta, amma inda ta yi rashin nasara, ɗaya daga cikin abokan ta ƙi amincewa, ita ce ma ta tona musu asiri. Kamar yadda wannan mutumin, wato Cizo Germany, ya nuna cewa budurwar ce ta kama mahaifiyarta, a'uzubillah. Ya yi mana, wato za mu kawo muku wannan bidiyo. Ga duk wanda ke son ya kalla wannan bidiyo, muna roƙonku ku danna mana like, sannan ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin mu sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Ga duk mai son kallon wannan bidiyon sai ya danna subscribe, sannan ya danna like, sai ku tura wa sauran 'yan uwa domin su ma su kalla. Mun gode.